Sabuwar gwamnatin jihar Kano ta injiniya Abba Kabir Yusuf Abba gida tana ci gaba da ayyukan alkhairi ba dare ba rana kamar yadda ya alƙawarta wa al'ummar jihar. Sabon zaɓen gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf wanda ya karɓi rantsuwa a ranar 29 ga watan Mayu, wanda ya ba da tabbacin cewa duk wata kadara da aka sayar ba bisa ka'ida ba kuma aka sayar da filin gwamnati ko kuma na al'ummar jihar Kano ya riga da ya kwace shi a nan take. Sabon zaɓen gwamnan jihar Kano inda bai yi wata ba ya kafa kwamitin rushe gine-ginen da aka yi ba bisa ka'ida ba a duk faɗin jihar. Sai dai tun bayan da aka rantsar da sabon zaɓen gwamnan jihar Kano da kwana biyu, sabon zaɓen gwamnan jihar Kano ya dukufa sosai domin ci gaba da kwato wajen da aka sayar ba bisa ka'ida ba kana da mayarwa al'ummar jihar Kano hakkinsu. Sabon zaɓen gwamnan jihar Kano ya bawa al'ummar jihar Kano tabbacin cewa duk inda aka sayar ba bisa ka'ida ba zai kwato musu hakkinsu. Don haka ne ma sabon zaɓen gwamnan jihar Kano ya fara kwato dukiyoyin al'umma tare da rushe wajen da aka gina ba bisa ka'ida ba. Satin da ya gabata ne dai kuka ji cewa sabon zaɓen gwamnan jihar Kano ya rushe wata plaza da take dauke da shaguna guda 90 a filin sukuwa da ke jihar Kano. Sannan kana daga bisani sabon zaɓen gwamnan jihar Kano a ranar Asabar da ta gabata ya jagoranci rushe tsohon ginin Daula Hotel da aka sayarwa wani hamshakin ɗan kasuwa. Kana sabon zaɓen gwamnan jihar Kano ya je ya rushe gine-ginen da aka fara a filin saukar baki na mahajjata da suke zama a duk shekara na Hajji Camp. Inda kana daga bisani a daren yau Lahadi wayewar Litinin aka tsinkayi kwamitin rushe-rushen da sabon zaɓen gwamnan jihar Kano ya naɗa sun yi diren mikiya a filin idi wanda shine ya fi ciwa al'ummar jihar Kano ciwa ƙwarya. Al'ummar jihar Kano sun koka da yanayin da tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta zo ta yanka filin idin ta siyar ba tare da tunanin me zai je dawo a nan gaba. Bayan da tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yanka filin idin, al'ummar jihar Kano suka ci gaba da tofa albarkacin bakinsu da nuna takaicinsu da bakin cikinsu akan lamarin da ya afku. Don haka al'ummar jihar Kano sun yi farin ciki sosai wayewar yau Litinin da suka tsinkayi cewa sabon zaɓen gwamnan jihar Kano ya bada umarnin a rushe wasu shaguna a cikin filin idin. Sai dai ana tsaka da rushe-rushen sabon zaɓen gwamnan ya dakatar da rushe-rushen duba da la'akari da aka yi wasu shagunan akwai dukiyoyin al'umma, inda ya bada tabbacin cewa a baya al'umma dama su kwashe kayansu domin su kai inda ya dace. Da makamanta ba tun jiya al'ummar da ke da shaguna a filin idin tuni suka fara kwashe dukiyoyinsu daga wannan wajen suna canjawa dukiyar matsuguni domin gudun mai jeje dawo. Don haka gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf ta ba da tabbacin cewa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ta gabata ta yi kitso da kwarkwata a kai. Don haka gwamnan ya ce ba zai bari ba duk inda aka kita murmura lallai wajibi ne ya kwato wa al'ummar Kano hakkinsu. Sai dai al'ummar Kano sun fara mantawa da cewa sabon zaɓen gwamnan jihar Kano tun shekara ta 2018 a yayin neman zaɓensa yake tabbatar da cewa idan har ya samu Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mai da kujerarsa lallai zai kwato dukkan wata dukiya da aka sayar da ita ba bisa ka'ida ba. Ba da wasu mutane da suke korafe a kafafen sada zumunta suke ganin cewa abin da sabon zaɓen gwamnan jihar Kano yayi bai dace ba. Sai dai sabon zaɓen gwamnan jihar Kano tare da kwamitinsa ne suka tabbatarwa da mutane cewa alƙawurkan da suka ɗauka mutane wannan yana ɗaya daga cikin rushe-rushen da suka ce za su yi kuma al'umma suka sahale musu kuma suka zaɓe su. Don haka mutane idan ba su manta ba ya kamata su dinga riƙe abubuwa, ji wani hadimin zaɓen gwamnan jihar Kano. Zaɓen gwamnan jihar Kano da takwaransa na ƙasa wato Alhaji Bola Ahmed Tinubu tun suna da kamfen ne suke sanar da yadda za su yi kuma dukansu ba wanda ya saba akan alƙawarin da yi. Haka idan ba manta ba sabon zaɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da al'ummar Najeriya cewa matukar aka zaɓe shi babu wata zai cire tallafin man fetur kuma ba gudu ba ja da baya. Bayan a rantsar da sabon zaɓen shugaban ƙasar kuma ya tabbatar da wannan ƙuduri nashi ba tare da ya yi tunanin me zai je dawo ba domin ya riga ya alƙawarta wa al'ummar jihar Kano al'ummar Najeriya kuma suka zaɓe shi. Haka zalika sabon zaɓen gwamnan jihar Kano yana ɗaya daga cikin alƙawarin da ya yi wa al'ummar jihar Kano na cewa zai rushe da inda aka sayar ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai a jiya Lahadin kafin sabon zaɓen gwamnan jihar Kano ya bada umarnin rushe shagunan da suke jikin masallacin idin
ya yi ziyara zuwa tsohon asibiti na Asiya Bayero da ke Kofar Kudu, inda sabon zaɓen gwamnan a nan take ya ce ya ƙwace wannan asibiti ya dawo da gwamnatin jihar Kano shi. Don haka duk wanda ma ya sai wannan asibiti ya sai asara, domin kuwa ba za su lamunci waɗanda suka mallaki dukiyoyin gwamnati ba tare da ka'ida ba su ci gaba da rayuwa kuma suna walwala a wannan waje. Haka sabon zaɓen gwamnan jihar Kano ya bawa al'ummar jihar Kano da mazauna wannan unguwa ta Kofar Kudu tabbacin cewa an kwace wannan asibitin, kana kuma ya rushe shagunan masallacin Idi a jiya da daddare.